ta ta haugara tana ta share bacci kaga bata damu da kai ba kenan amma an ta damu da kai a tsakar gida zaka same ta tayi taguni da abincin a gaba ita wallahi mai gida tunda ka wuce lokacin dawowa hankali na ya tashi na kasa kai loma baki na nake ta tunanin yadda zai in ji labarin ka sai yanzu da ka dawo hankali na ya kwanta yanzu zan iya cin abinci wallahi sai ji dadi cewa a'a sai dai ina da wani abu a gida fa to matan tana nuna mijinta wannan yana jin dadi kwarai da gaske sannan suffa ta 53 tayi kokarin wato in za ta yi wa mijinta nasiha akan wani abu da ya na kuskure tayi amfani da usulubi mai kyau yadda zai fahimta kada ta afka mata ce dama ayar qur'ani ta ce kaza kuma kai ma minaz zalimina kai kuma cikin minaz zalimina kai ko la'ana Allahu ala man fa'ala kaza Allah ya la'anci wanda ya aikata kaza kai ma kuma ka aikata sai ce to kin la'ance ni kenan ko da ya san akwai ayar akwai hadisin amma zai ji cewa la'anar daga bakin shi ta fito ba hadisin ne ya zo da kansa ya la'ane shi ba to wannan yana so ya gane matarsa kamar so take ta zage shi ta fake da cewa hadisi ya ce kaza ta dinga kokarin nuna soyayyarta siffa ta 54 ta dinga kokarin nuna soyayyarta ga mijinta ta yadda ainihin wato zai ga cewa matan nan tawa mai farin ciki ce da dawowata mai damuwa ce da rashin dawowata sannan kuma irin yadda nake tarar da ƴaƴana ya nuna matata tana kaunana domin zaka zo ka tarar da ƴaƴanka an musu wanka an tura su makaranta an gyara su ka gansu cikin tsafta kai ko ƴaƴanka ne za su fito daga gida kana tare da baki su fito cikin kwalliya sai ka ji dadi a zuciyarka amma akwai matar da mijinta yayi aboki suna hira sai ga wani yaro timbir zindir ya sha koko bakin sa yayi wani cikin kurtsitsi ga kuma wani koko haka a bakin sa kuma yana rike da wani kashi ina jin ko tun jiya ne aka cika za yaro ya fito yana baba sai uban ya ji haushi ya rasa yadda zai iji kira ni kai zo ka dawo yaron nan shiga nawa na gida ne aka ce ai na gidanka ne ita to maza ka mai da shi gida ya fito ransa a bace ki haba nayi babban abokina ki turo min dan haka cikin sa kurtsitsi bakin sa ya sha koko da kuma kashin kafa kaza a hannunsa wannan ai bai kamata ba da kun ga wannan yana sa mutun ya ji haushin matarsa amma duk sanda ƴaƴa za su fita mijinki yana kai ko ba mijinki baya waje bai kamata ku dinga barin ƴaƴanku suna fita zundur ba riga ba wando ko sun ci abinci ba a wanke ba ko soro ya bi shi da gudu ki kamo shi dan kaki kunyata mijinki a gaban abokansa ya dinga ganin ƴaƴansa cikin kazanta tumbur bakin gani wannan yana daga cikin abinda miji yake so ya gane matarsa tana da shi sannan siffa ta 55 ta dinga kokarin neman me mijinta yake so ta dinga lura da halinsa me yake sa ya fushi me yake sa iyarda me yake bata masa rai menene in nayi naga yana murmushi me in yazo ya tarar a gidaransa yake baci ta karanta shi tun daga bakara zuwa nasi ta karanta mijinta da wasali da dugo lalle ta gane bakin sosai taimar dugo taimar wasali taimar shadda kuma ta gano guraren da ake tajawidi ta gane ina ne mijinta ake jan baki ina ne ake fasawa ina ake yin alif ja ina ake alif baki lalle ta karance shi da kyau ta gane abin da yake so da wanda baya so da wanda ya dace da wanda bai dace ba wannan yana sa miji ya ji yana kaunar matarsa siffa ta 56 idan miji zai tafi zai fita unguwa ta ce to Allah ya kiyaye hanya Allah ya sa ka dawo lafiya in dan kasuwa ne ta ce Allah ya kawo riba a cikin kasuwancinka mu samu mu ba mu ji dadin rayuwa in ma'aikacin gwamnati ne Allah ya sa ka samu wajen aiki lafiya idan malami ne Allah ya sa a je a karantar da mutane lafiya idan dan siyasa ne Allah ya sa ka a fasa ma baki yau a wajen campaign duk yi masa wannan addu'a zai ji dadi in san siyasa an ta rikice sai mijin ke dawo bakin sa a fashi to wannan yana daga cikin abin da miji yake so siffa ta 57 idan miji ya dawo to matarsa ta tare shi tun daga bakin kofa tana lale marhaban da zuwa lale marhaban da zuwa kalmomi dai waɗanda kun san su dai ba na son dinga fito da su da yawa saboda kar ku ce ma ba ma haka ya kamata a faɗa din ba to amma akwai kalmomi dai masu daɗi wanda miji zai ga an tare shi a bakin kofa ana yi masa lale ki ba shi hannu ku gaisa in ba kowa kusa da gurin ma za ki iya rungume abinci ku ƙarasa ɗaki amma inda yara to sai kuma a ɗan kauda fuska dai kuma a yi lale ɗin kawai siffa ta 58 lalle mace ta yi kokarin wato mijinta ya ji yana son halinta wato ta soyantar da shi halinta ya ji cewa halinta din nan mai kyau ne kuma yana son ta saboda wannan halin wanda koda akwai wani mutum da suka rabu da matarsa ya zo wajen annabi ya fashe da kuka hawaye yana ta zuba ya rasulullahi ka taimaka min ta dawo wallahi ya ji tai
ka taimaka min. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace to zan je in same ta da kaina. Yaje ya sallama ta fito tace ya rasulullah me ya faru? Yace mijinki ne tunda kuka rabu yake ta kuka. Tace to yanzu ya za a yi? Yace so ke so yake ki koma. Tace to ka bani umarni in koma dole ne ko ko abin nan biko kake yi? Annabi yace biko nake yi. Tace to wallahi ba zan koma ba. In duk duniyar nan ta sace abin da ya mallaka duk nasa ne ya bani, wallahi ba zan koma ba saboda sansa ne kawai bana yi. Ba ga in ba so ai ba aure. Aure ya ruguje in ba kauna. Shi yasa Annabi ya hana auren dole. Kai kaka aima dole ka aura, ita ma ka aima ta dole ta aura. Domin kiyayya ko shekara 50 akai a zauna tana nan ita a kwance. Akwai wanda yake ga matarsa shekara su 20 sai yake ce mata lokacin da akai auren nan fa ba ta so, tace wallahi har yanzu bana so. Kawai girmama iyayena ne na zauna, har yanzu nan bana kaunarka. Duk sanda ka fita addu'a nake kaka dawo. Kaga ya jawo da yayi shiru an tafi a haka. Kin yana nan sai ya tsokano shi. So da aka ka'a kuskura, Annabi yace ka'a kuskura ya aure ba kauna. Kada ku takura ƴaƴan ku su auri wanda ba sa so. Dan iyayya ba abinda ba ta jawowa. Duk abinda kuka ga an gina shi na rashin mutunci mafi yawa akan iyayya ne. Tuffata 59 lalle wato ta dinga nuna wa mijinta tana kaunar iyayensa. Dan da yawa akan samu rikici idan mutum Allah ya sa babarsa da mamansa suna gida daya. To wata ran ba sa aka ce ba sai ga suna bala'i kamar kishiyoyi. Uwar tana shigar da ainihin wato rikici cikin matar, ta turmai da ita kamar wai mijinta yana fifita matarsa. Yanzu akwai wani da yake zaune da babarsa a gida daya. Rikicin da ake yi har ta kai uwar duk abin da ya zo baya nuna wa matar, sai ya nuna wa uwar. Na siyo kaza, na siyo kaza, na siyo kaza. Ko sabulu da kudin cefa ne sai dai kai wa uwar matar ta je ta karba. Kun ga wannan akwai matsala sosai. Akwai kuma wata da Allah ya taimake ta, ta shawo kan uwar. Uwar ta zamo tana kaunarta har ta fi kaunarta fiye da dan nata. To kuma dan tsiya sai take wa mijin tsiya. Idan ta yi wa mijin tsiya ya je ga uwar ta ce in ka kuskura kai mata wani abu, wallahi kaga abin da zan ma. Wannan mace mai imani, mai san Allah, mai tausayi, da uwar ta zo ta tare ta sanin da zuwa baba a kawo miki ruwa, ta dauko mafici ta ne mata fifita, duk na gulma ne ashe. Da ta fita uwar tace to Allah ya miki albarka yarinya, Allah ya miki albarka. Har kuka take uwar saboda dadi. Shi ko miji yana dawowa sai ta gasa shi. Idan yaje ya samu uwar ta ce wallahi baka isa ba, wannan yarinya mai kirki ba abinda za ka yi mata. To wannan yana daga cikin abinda yake sa miji ya ji ainihin matarsa kan tana cutar da shi. Da haka ta dinga girmama iyayensu zai ji dadi. Tuffa ta 60 idan mijinta yana magana to ta yi shiru, ta ba shi dama ya magana. In ma damuwa ce ya kare damuwarsa, in ma fada ne ya kare fadansa ya je har karshe. Sannan inda amsa sai ta ba shi amsa cikin ladabi da biyayya. Wannan yana sa miji ya ji matarsa kan mai biyayya ce. Sannan idan ta aikata kuskure, wani abu ya afku na kuskure da ta yi, mijinta ya ce baya son wannan abin, to ta yi kokari kada wannan abin ya sake maimaituwa. Domin wannan zai sa mijinta ya ji matarsa mai sauraron fadacin an mata ko mai tsawatuwa can an tsawatar da ita. Sannan yana daga cikin siffofi na 62 wanda miji yake so ainihin wato ya ga matarsa ta ainihin wato kula da shi, ta kuma kiyaye shi, shine ya zamo ko da yaushe tunaninsa take yi ba tunanin kowa ba. Har miji ya ji cewa lalle matata tunanina take yi, ma'ana damuwa take da ni. Yana lura da yanayinta da kamanninta cewa lalle ta damu da shi sosai, kuma tana jin kai wani gwal ne kawai mijin nan nata. Wannan yana daga cikin abin da yake mai kyau sosai. Sannan siffa ta 66 mace ta dauki zaman aure, zama ne na amana. Zama ne na amana wato yadda aka ce mijinki ya rike ki amana, to ki ma ki rike shi amana. In an ce amana shine Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya fassara mana amana da fassarori da dama, amma muna iya dunkule ta akan cewa in aka ce kaza amana ne, to ya kamata ka kiyaye shi, kada wani abu ya shiga tsakani wanda zai zama akwai tozartawa a ciki. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mace ta kiyaye, don ba wacce ta san sirrin miji irin mata, ba wacce ta san sirrin mijinta a duk duniyar nan irin matarsa. Don tana iya ganinsa a kowane hali, kuma ta san kowane hali duk wata larura da wata damuwa da yake da ita ta sani. Ainihin wato ta tozarta shi ta wannan hanyar ba. Sannan wato siffa ta 63
sifa ta 64 kai kada idan mijinta yana nan ta shagala da wani abu miji baya so yana gida kuma ya gama ta sa ba tana can tana wani harkokinta sai ya ce ke delu ya haizo biki karuwa ba ina zuwa da Allah mantawa ne to wannan ma yana bashi haushi wato kin manta ma ya dawo biki ma kawarwa ba to wannan akwai matan da wallahi an ka shiga gida sai kai awa daya kana hamma biki kama ruwa ba to ya kamata a ce kina ma da muficinki da hankicinki da kuma kofinki na ruwa kin ma san lokacin da zai dawo kin sa in akwai kankara in zobo ne an yi mai sanyi an dan jefa kankara in wani dan fruit salad ne an shirya in wani nikakken wato ayabace da wani nikakken abarbado an nika su an shirya su an sa musu kankara mijinki yana dawowa ya ga cewa ke zaki dauke hular da sadakansa ki aje kuma ki bashi ruwa ko ki bashi ya sha ko ki bashi ki mika ki dinga kurba masa wannan yana daga cikin abin da ke sa miji ya ji cewa lalle matan nan wato ba dama ce fa sannan sufa ta 65 kada ta zama mai yawan surutu kike ana ta surutu da ita ana ta hayaniya da ita makota duk suna ji amma a dinga aikowa da Allah ka ga yama ta kamala zami bacci makota suna aikowa ga yama taka da Allah zami bacci ta dame mu mun kasa bacci makota saboda bala'in surutunta to kake zama haka sufa ta 66 wato ta shagaltar da lokacin ta cikin abin da zai amfane ta a duniya da lahira akwai matan da ummijin su ya fita sai a dauko video an dinga sa tim din Hausa kenan a gama da wancan a sa Nigerian tim in an gama a dauko littafin soyayya ruwan raina ruwan kaza ne marurin zuciya duk irin waɗannan abubuwan suke ta karantawa to wannan yana sa miji ya ji kai matarsa ba ta da wani amfani in ya fita ba ta komai da zai amfane ta a duniya in sana'a ce ki dinga dinki mana ko saka yace miji siyo min keken dinki ko ma bashi ne ka bani in dinga biyan ka a hankali dan samu abin yi dan na da daga makaranta na yi nazari ba abin da nake iyawa to wannan yana daga cikin abin da miji yake so ya ga matarsa ta su fatu da shi to sufa ta 67 kada mace ta dinga alfahari da abin da ba ta da shi akwai matar da in ma ba ta da kayan ado sai ta dinga arowa tana sawa dan tai barazana to irin wannan ƙarya ce fa kurewa take dan mu a Kano akwai ta tsiya da muka gano ana yi idan mutum za shi zance ba shi da kaya masu kyau akwai inda ake ba da hayar mota hayar riga hayar agogo hayar komai ya haya ita ma kuma akwai inda ake ba da hayar daham da hayar lefi masu tsada duk zance daya in kin minti za a dinga duba in kin yi awa daya 500 in minti 30 kuka yi 250 to haka za a baki wannan in kika dade a wajen zancen kudin karuwa yake shi ma kuma nasa haya ne idan ya ana duba kamar yadda ake daukar hayar keke ana duba agogo haka ake dubawa in ya dade a wajen to kudin sun karu to wannan ƙaryar mun gano ta sai ma ta kai ƙaryar ta tsallake har ta kai kayan daki ma ana ƙaryar su idan mace iyayenta za su iya sai mata set 5 to sai a hayo set 30 sai a zo a jera wai dan a fita kunyar yan biki in an zo an ga dakin cike kuma daga baya sai a dinga dauka da 1 da 2 da 1 da 2 da 1 da 2 ana ragewa daki na ramewa yana ramewa har a dawo kan gaskiya kuma daga baya saboda haya aka dauko daga masu siyar da kayan a kasuwa cewa za a kai gidanta a fita kunya in yan biki suka gani daga baya za a dama da abunka me ya jawo ƙaryar ku tsaya akan gaskiya mana in akwai ayi in babu a hakura dan me za a yi ƙarya kuma wannan babu kyau kuma yana sa miji ya ji matarsa ashe makaryaci ya ce ita ma ta ji makaryaci ne saboda kowa ya yaudari kowa sufa ta 50 da 68 ta zama mai yawan karatun alqur'ani da littafan ilimi wannan yana daga cikin abin da miji ya dawo ya tara ana rera karatu a gidansa ya san ana korar shedanu a gidan to zai san kai matan nan ta ba dama ce fa akwai ta miji ta hida ce waliyya ce ai wali ko Allah yana son wali da haka ni ma ina son waliyata wannan yana daga cikin abin da yawan da zikirorin safa da yamma da karanta littafai na ilimi sufata 59 lalle ainihin za ta fita unguwa kada ta sa turare domin sa turare annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mata aure ko kowace mata ma ayyu mamra'atin bai ware ba za ta fita ta sanya turare dan ta wuce a gaban maza su ji kanshin turaren to Allah ta'ala zai la'ante ta kuma kaucewa Allah wannan yana sa mace ta zama wato mutane suna kaunarta saboda tana wa'azi tana kira zuwa ga Allah zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam kuma tana yin nasiha in ta ga abin da bai dace ba sufa ta 71 lalle ainihin wato mace ta zama wato ta dinga girmama ra'ayin mijinta duk sanda mijinta ya kawo shawara ka ta ce a wannan bai dace ba
in ma bai dace ba ta san.